Albishir TV. Tashar sahihin labarai na gaskiya. Danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Wasu ce Ladingo, uwata ce Ladingo, duk mai sunan Ladingo na ci cin tsinin gutsun wata ke kuma tsaya in baki sako ki kai ma Hadiza Talgobara. in dai har ba yau ka fara bibiyar channel ɗin ta mu ta Albishir TV ba ka san abubuwan da suke faruwa tsakanin Murja Ibrahim Kunya da Hassan Makeup. Hassan Makeup ya maida Murja Ibrahim Kunya raddi babba fiye da yadda ta masa. Saurara ka ji. Wasu ce Ladingo, uwata ce Ladingo, duk mai sunan Ladingo na ci cin tsinin gutsun wata ke kuma tsaya in baki sako ki kai ma Hadiza Talgobara. Ki kai ma Hadiza Talgobara wadda ta ce wai ta ce ta Marza da hankali ta za a mata allura yo dan me cin wata Hadiza Talgobara kin tsotsi nonon hauka a cikin gutsatun a nonon ta me zai hana ki a miki allura mahaukata me zai hana a miki allura mahaukata kin tsotsi nonon hauka a nonon Hadiza Talgobara dan me kokkoba tsinun gutsun uwa Hadiza Talgobara me cin tsinun gutsun uwa ku da ke da ita da Ibrahim Gurgu wanda kutunki ya sa ya hannu ɗaya kawa ɗaya dan mai cin tsinin gutsun wacce kazama kika zo nan na taya miki kaya kalli kanki na zo na taya miki kaya na kai ki gurin kitso da kuɗi na dan mai cin gutsun wacce tun da kika zo na kama kuɗin na kama otal kuɗi na je sai an ban kuɗi na sai an ban saboda gashin gindin mata uwa ki kike zagi da ta ƙara duniya lahiya ke zagin malamai dan mai cin durin gol Hadizatul Kubra dan me cin gula ta kubra ni uwata ba sunanta ba Ladingo me cin tsinin gutsun Ladingo na saka Ladingo a cikin tsinin gutsun gwa Hadiza ta kubra billahi allazi la ilaha illa kazama el madugo ta dago kin yi shi a gaba na ni kin yi madugo a gaba na dan ubanki dole in wadi so mi tai ba wata ba so mi tan shi dan Murja Ibrahim Kunya ta ce da ita wacce masa kuɗi ba kuma gashi anan yana cewa ga receipt na kuɗin da ya ranta mata ku biyo mu ku ji me yake cewa kuma ga resi ba ta ƙarya da ke ta dan ubanki ba kuɗin ba na ramta miki kika ce ramta miki kuɗi in kin zo nan gurin sace bani ba ga resi nan ba dan ubanki ga resi nan 500 tip da tip gashin gindin mata nan 100 da goma gashi nan dan mai cin gutsun uwar Ibrahim Gurgu dan ubanki ina yo dan ba a gaba na ba suke ta kin gane da sun gane ba su da wayo dan ubansu nan kuma ga 20 ko dan mai cin uwar dan Kilawi buro uba na ci uwarki wallahi na ci uwarki tunda kin ce sauki na ce miki kan mi a ci kanmu nace dan Allah dan Annabi kan mi a ci kanmu tunda kin ga kin zo kin laule kuɗi kin tahi nace mata dan Allah dan Annabi kin bani da 50 ma sai kin bani ba kyawun ba wacce ce bike bara in yi abin da daga dama gashi ko na yi abin da daga dama ai dan gutsun wacin ga daidai nake rike na miki abin da ba a taɓa yi miki shi dan mai cin tsinin gutsun waki in ina tsoron wacce Hadizatul Kubra Allah tsine min albarka dan mai cin idan kuna jin daɗin wannan shirye-shiryen da muke kawo muku muna roƙon ku da ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa sannan ku mana share saboda muna ɗora sabbin shirye-shiryen mu yake samu ku biya mu a bidiyo na gaba. Albishir TV. Tashar sahihin labarai na gaskiya. Danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.